labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Sojojin Najeriya na san EFCC ta bibiyi masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta kai kashi 31.7 a Fabrairu. An kama wani kwarto da ya yi shigar mata a jami'ar Kano. A labarin ƙetare kuwa an soma zaben shugaban ƙasa a Rasha. Sai kuma a fagen wasanni inda Ghana za ta sake naɗa Otto Addo a matsayin kocin Black Stars. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Rundunar sojin Najeriya ta buƙaci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta riƙa bibiyar mutanen da ta kira maƙiya ƙasar nan da ke ɗaukar nauyin ta'addanci a cikin gida. Babban hafsan sojin ƙasa Janar Christopher Musa ne ya yi wannan kira a shalkwatar tsaro da ke birnin Abuja a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar EFCC Ola Olukayode. Janar Christopher Musa ya ce bibiyar waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci don gano su hanya ce ƙwaƙƙwara ta yaƙi da ta'addanci a faɗin duniya, wadda sojoji ne suka gano ta. Babban hafsan sojin ya buƙaci EFCC ta ƙarfafa wa masu riƙe da mukamai gwiwa wajen gudanar da ingantaccen shugabanci don inganta harkokin tattalin arziki da tsaron Najeriya. Ya ƙara da cewa rundunar sojin ƙasar nan tana aiki tare da babban kamfanin mai na ƙasa NNPCL da sauran masu ruwa da tsaki a kowace rana domin yaƙi da masu satar mai a ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani mutum da ake zargi da fashi da sace mutane a Isokoko da ke jihar Legas, wadda ya keɓadda kama a matsayin mai matsalar ƙwaƙwalwa. Cikin wata sanarwa, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ACP Olumuyiwa Adejobi ya ce an kuma kama wani mutum a gadar Dolphin lokacin da 'yan sanda ke shawagi a yankin. An samu mutumin ɗauke da bindiga ƙirar gargajiya da wasu kayan tsibbu a tare da shi. A Abuja, babban birnin Najeriya kuwa 'yan sanda a wani shingen bincike a yankin Tax Park sun kama wani babur ɗauke da fasinjoji uku waɗanda aka same su da bindiga da ƙunshin alburusai. Sanarwar ta ce binciken da aka yi kuma ya sa an gano dala 5,800 na bogi da wasu kayayyaki a hannun mutanen da aka kama. Sojojin Najeriya daga runduna ta 6 sun kashe 'yan bindiga 2 a wani sumame da suka kai a ƙaramar hukumar Bali da ke jihar Taraba. Rundunar ta ce sojojinta ne suka kai sumaman bayan samun bayanan sirri game da kasancewar ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankunan na yayin da a yankunan nayi naya da garin Daniel da Garbatau. A cewar rundunar, sojin sun yi fito na fito da ƙungiyoyin 'yan bindigar, inda suka yi nasarar kashe 2 daga cikinsu tare da ƙwato muggan makamai da suka hada da bindigogi da kuma alburusai. Rundunar ta ce tana ci gaba da gudanar da aiki tukuru domin fatattakar 'yan bindigan da masu aikata miyagun laifuka a jihar har sai an samu zaman lafiya da tsaro a yankin. Kwamandan rundunar ta 6 ya yaba wa sojojin bisa ƙoƙarin da suka yi, inda kuma ya yi kira ga jami'an da su samar da bayanai akai-akai da za su kai ga murƙushe miyagu.
Babban malamin addinin musuluncin nan a Najeriya Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya yi magana kan kuskuren da gwamnatin tarayya ke yi wajen ceto ɗalibai 287 da malaminsu da aka sace a jihar Kaduna. Sheikh Gumi ya nuna cewa kuskure ne amfani da ƙarfi wajen ganin an ceto ɗaliban a hannun 'yan bindiga. Da yake magana a wani shirin gidan talabijin a ranar Alhamis a birnin Abuja. Sheikh Gumi ya ce ya kamata gwamnati ta matsa kusa da 'yan bindigar ta yi nazari a kansu domin samar musu da ingantacciyar rayuwa. A cewar malamin, amfani da ƙarfi da gwamnati ke yi yanzu ya mayar da 'yan bindigan sun zama wasu dodanni. Akan yadda za a kawo ƙarshen matsalar kuwa ya ce kamata ya yi gwamnati ta tsara wani shiri kamar irin na yin afuwa ga tsagerin Neja Delta da aka yi a baya. Hauhawar farashin kaya a Najeriya ya kai kashi 31.7 cikin 100 kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta bayyana a ranar Juma'a. Ƙididdigar ta kai kusan ƙarin kashi 2 cikin 100 na alƙaliman watan Janairu. A watan Fabrairu farashin abinci ne ke gaba-gaba a abubuwan da farashinsu ya yi tashin goron zabo kamar burodi, kifi, nama, doya da kayan itatuwa, inji NBS. Najeriya mai tattalin arziki mafi girma a Afirka dai na fuskantar ƙalubale, lamarin da ya jefa mutane da dama cikin talauci saboda tsadar farashin kaya. A watan da ya gabata, babban bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa da kashi 4, lamarin da ya rage hanyar rike tsabar kuɗi a hannun mutane, matakin da take ganin zai magance hauhawar farashi tare da daidaita tattalin arzikin ƙasar nan. A 'yan makonnin da suka gabata ne dai aka gudanar da zanga-zanga a sassan Najeriya har da ƙungiyoyin ƙwadago, inda suke neman ƙarin albashi mafi ƙanƙanta na Naira 30,000 da kuma sake mayar da tallafin mai da shugaba Tinubu ya cire. An bayar da rahoton fasa rumbunan abinci da motocin dakon abinci da dama a sassan ƙasar nan cikin watan da ya gabata, yayin da mutane da dama suka yi awon gaba da kayan da suka hada da masara, shinkafa da taliya. Darajar naira dai ta yi ƙasa da kusan kashi 70 cikin 100, abin da ya rage wa mutane ƙarfin siyayya da kuma rashin yin tanadi yadda ya kamata. Rahotanni daga hukumar alhazai ta ƙasa a Najeriya NACON sun tabbatar da cewa har yanzu hukumar ta gaza samun kuɗaɗen da za ta biya wa mahajjatan bana, ɗakuna da sauran abubuwan bukata a ƙasar Saudiya a yayin aikin hajjin bana. Rashin samun wadatattun kuɗaɗe domin wannan aiki ya kawo cikas ga shirye-shiryen tafiya aikin hajji na maniyatan Najeriya. Ranar 3 ga watan Janairun 2024 nan ne dai NACON ta bayyana cewa ma'aikatar hajji da umara ta Saudiya ta sanya ranar 25 ga watan Fabrairun nan da muke ciki a matsayin ranar ƙarshe domin kammala shirye-shirye da amincewa kan yadda aikin hajjin bana zai kasance. Kuma a wannan rana ce aka kawo ƙarshen biyan kuɗaɗe da a asusun ajiyar banki na ƙasa da ƙasa IBAN a turance a takaice. Rahotanni sun bayyana cewa a yayin da hukumar NACON ke ƙoƙarin kammala shirye-shiryen aikin hajjin, an samu cikas a wurin biyan kuɗin abinci da masauki da sufuri a lokacin aikin hajjin sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗe a hannun hukumar aikin hajjin ta Najeriya. Ana dai ganin faɗuwar darajar naira ne babban dalilin da ya sa har yanzu hukumar aikin hajjin ta Najeriya ta gaza kammala shirye-shiryen nata. A halin da ake ciki dai ƙasar Saudiya ta fara bayar da biza ga waɗansu ƙasashe da ke niyyar tafiya aikin hajjin bana. Kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya ce ya katse layukan mutane miliyan 4.200 daga cikin turakarsa. Hakan na zuwa ne bayan da suka gaza haɗa lambar shaidar kasancewa zama ɗan ƙasa NIN da layukan wayoyinsu kafin zuwan ƙarewar wa'adin ranar 28 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Idan mai kallo zai iya tunawa dai hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya NCC ta bayar da umarnin cewa
Dukkanin kamfanonin sadarwa da suke Najeriya su tabbatar da cewa dukkanin mutanen da suke amfani da layukansu na sadarwa da suka kasa haɗa lambarsu ta shaidar NIN ta kai tsaye a kulle layukansu kafin ranar 28 ga watan Fabrairun nan na shekarar 2024. Bugu da ƙari, ɗaiɗaikun mutane da suka miƙa lambar shaidarsu na zama 'yan ƙasa NIN amma ba a samu lambar tattace su ba, kuma za a dakatar da layukan nasu baki ɗaya. Kazalika za a toshe layukan da suka hada da lambar su ta NIN ɗin da ba a tantance ba har sama da sau 5 zuwa ranar 15 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2024. Kafin a buɗe kowane layi da aka rufe dai, wajibi ne sai masu amfani da layukan sun je an musu tantancewar zanen halittar hannu kafin a saurari buɗe lambar tasu. Jami'an tsaron Civil Defense a jihar Kano sun sanar da cafke wani mutum mai suna Muhammad Munzali bayan da ya ɓadda kama ya yi shigan mata ya kutsa ɗakin kwanan ɗalibai mata a jami'a mai zaman kanta ta Skyland da ke birnin Kano a arewacin Najeriya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar NSCDC Ibrahim Abdullahi ya tabbatar da kama wadda ake zargin a ranar Juma'a. Jami'in ya ce gardin ya yi ƙoƙarin kutsawa ɓangaren kwanan ɗalibai matan jami'an ne da misalin ƙarfe 10 na daren Laraba, inda masu tsaron ɓangaren suka cafke shi. Rahotanni sun ce wadda ake zargin ya yi shigar burtu kuma ya sanya kayan mata, sannan kuma an same shi da laya a jikinsa. A cewar Abdullahi, ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin kutsawarsa ɓangaren ɗakin kwanan ɗaliban na jami'ar mai zaman kanta. A shekarar 2021 ma dai an samu wani mutum da ba a san kowa ne ba, wadda ya yi shiga burtu ya kutsa cikin ɗakin kwanan ɗalibai na jami'ar ilimi ta Ignatius Ajuru da ke birnin Fatakwal a jihar Rivers, inda ya shiga hannun ɗalibai da suka tuɓe shi zigidar. To a labarin ƙetare kuwa, an fara zaben shugaban ƙasa a Rasha wadda ake ganin Vladimir Putin ka iya sake lashewa domin mulkar ƙasar na tsawon ƙarin shekaru 6. Za a yi kwanaki 3 ana kaɗa ƙuri'a duk da cewa babu wata tantamar kasancewar Putin ba shi da wani abokin hamayya da ke masa barazana. An buɗe rumfunan zaɓe a Kamchatka Peninsula da ke gabashin Rasha da ƙarfe 8 na safiya agogon can, kuma za a rufe a Kaliningrad da ke yammacin ƙasar a ƙarfe 8 na dare a ranar Lahadi. A wani taron karrama sojoji da aka yi a watan Disambar bara dai, Vladimir Putin mai shekaru 71 ya shaida wa al'ummar Rasha cewa zai sake neman takarar shugaban ƙasa a karo na 5. To a can Amurka kuwa, tsohon mataimakin shugaban kasar Mike Pence ya ce ba zai mara wa tsohon shugaban kasar Donald Trump baya ba a zaben da za a yi a watan Nuwamba. Mr. Pence, wadda ya kawo ƙarshen yakin neman takararsa a watan Oktoba na shekara da ta gabata, ya ce da hankalin shi da tunaninsa ba zai mara wa Trump baya ba. Shi dai Mike Pence ya yi biyayya ga Trump ne a lokacin da suke mulkin shugaban ƙasa da mataimaki kafin su farraka. A wata hira da tashar talabijin ta Fox News, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurkan ya ce kada wani ya yi mamakin cewa ya ƙi mara wa Trump baya. Ya ce ya yanke wannan shawara ne ba wai kawai a kan abubuwan da suka faru shekaru 3 da suka gabata ba, lokacin da magoya bayan Trump suka mamaye ginin Majalisar Dokokin Amurka suna kira da a rataye Mike Pence. Ya ce ya yi hakan ne saboda gagarumin bambancin manufa da ke tsakaninsa da Donald Trump. Tsohon shugaban na Amurka dai ya samu tarin masu mara masa baya a makon nan, waɗanda suka haɗa har da tsaffin masu hamayya da shi kamar gwamnan Florida. To a fannin wasanni kuwa, Ghana za ta sake naɗa Otto Addo a matsayin kocin Black Stars a karo na 2. Ɗan shekaru 48 ɗin zai bar ƙungiyar Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus a ƙarshen kakar wasa ta bana.
Ado ya taɓa riƙe mukamin kocin Ghana a shekarar 2022 inda ya haɗa aikin da horas da matasan Dortmund. Ya jagoranci Ghana ta samu gurbin zuwa gasar cin kofin duniya a 2022, amma sai ya yi murabus bayan an fitar da Black Stars a matakin rukuni a Qatar. To a wani labarin wasannin kuwa za a ci tarar Manchester United fam miliyan 10 a duk kaka idan har kungiyar ta kasa samun gurbin zuwa gasar zakarun Turai wato Champions League a ƙarƙashin yarjejeniyar fam miliyan 90 a duk shekara da suka kulla da kamfanin wato yin kayan wasa na Adidas. Arsenal na shirin neman ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Brahim Diaz, kuma a shirye take ta biya har fam miliyan 60 akan ɗan wasan mai shekaru 24 wadda a kwanan nan ya koma tawagar Morocco. Manchester City ta tuntuɓi Newcastle United a game da ɗan wasanta na tsakiya Bruno Guimaraes, ɗan Brazil mai shekaru 26. Liverpool na sha'awar sayan ɗan wasan tsakiya na Jamus Jamal Musiala mai shekaru 21 wadda ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta yi masa farashin fam miliyan 100. To wannan labari na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu duk at Unity FM TV. A madadin injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku yadda ya kamata, Malam Awwal Ibrahim GSM, ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran, nake mana fatan alheri da fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ni'ima da wato yafiya da kuma gafarar Ubangiji tare da ɗumbin falaloli da ke cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma. Mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity